Dan Allah ina son ku saurare ni. In kun gama saurara ta sai ku yanke hukunci. Ni ƙararramar yarinya ce. Duka shekara ta 25. Na taso a babban gida. Gidan da kowa zai gwagwarmayan faɗi tashi wa kansa. Ka ci da kanka, ka sha da kanka. Tunda mahaifina ya kwanta jinya sai dai shekara 5 yana jinya. Shekara na 6 Allah Ubangiji ya karɓi rayuwarsa. Mun yi gwagwarmaya sosai kafin ya rasu, wajen magani, asibiti da abubuwa da dama. Shekara ta 6 da gama secondary school, amma har yanzu ban samu na ci gaba ba. Kullum ana gwagwarmaya ya za a samu abin da za a ci, wa zai yi tunanin karatu a wannan yanayi. Akwai hanyoyi da dama da mace za ta yi ta samu kuɗi, amma masu albarka ne kuɗin? Yana da albarka ko babu? Ya zama dole ne wannan bidiyon. Ba ni da lafiya. In kun lura akwai huce zazzabi bakina. Ba ni da lafiya. Irina 'ya'yan talakawa. Gwanda ni ma in aka duba rayuwar wani. Muna cikin yanayi, muna cikin tashin hankali, muna cikin masifa. Shugabanninmu sun tara biliyoyi wanda ko generation ɗinsu na 10 ne za su ci ba tare da sun yi talauci ba. Wai shin aibu ne don mun fito mun nuna cewa muna jin yunwa? Ba mu ce fa wani ya wadata mu ba, ba mu ce ku ba mu jari ba. Ku sassauta abubuwa kawai mu samu abinci, amma hakan ya ci tura. Constitution ne ta bada dama a ku fito ku yi zaɓe, mu zaɓe ku, sa'annan ku yi mana aiki. Still kuma the same constitution ne ta bamu dama in ba ku yi abin da ya mana ba, mu fito mu nuna. Mun fito mun nuna, wasu an kashe su, wasu sun jigata, wasu kuma suna gidan prison. Kuna so ku ce kun gwammace mun ci gaba da karuwanci da akan ku bar mana abubuwa ya sauki? Ko kuma kuna so mu ci gaba da sace-sace a yayin da hukuma suke kama mu suke kai mu gidan yari? Tunda muka fara lamarin zanga-zanga babu wani mai kuɗi ko kuma babba da kuka ga ɗansa a ciki. Shi fa talaka ba shi da matsala. Babban matsalan talaka shine ya ci abinci. Idan har za ku ba mu abinci, shi kenan komai ku je ku ɗauka mun bar muku. To amma matsala abincin ma ya kasa samuwa. Dan uwan mu dan Maiduguri kawai dan yaro ya ga yaro kankani yayi abin da bai dace ba, a tunaninsa in ya ci gaba da zama haka bacin zai fi. Hakan ya sa ya je ya kai masa ziyara, ya dau naira 50,000 ya bayar. Wannan 50,000 din za a iya maida shi makaranta ko kuma za a iya siya masa abinci a gida. Hakan ya sa jami'an tsaro suka kama shi. A tunaninsu suna ganin hakan da yayi zai ƙara bawa sha'awa wani ya ƙara aikata abin da yaran nan ya aikata. Ba fa komai muke bukata ba a rayuwar nan. Abin mu ci abinci, ilimin makar mu yi, komai makar mu, amma mu ci abinci kawai shi muka roƙa a gurin shugabanninmu. Hakan ya zama aibu? An kama mutane da dama, wasu an kai su prison. Na san dai a doka kafin a kama mutum sai an gan shi da wani abin ta'addanci ko kuma an gan shi ya aikata. Amma yanzu a'a, jami'an tsaro ko baka yi komai ba za su kama ka su daura maka laifin da dole sai ka ansa kai. Idan baka ansa ba wasu su dake ka, wasu kuma su saka dole sai ka amsa. The same thing da ya faru da Alhaji Haruna Ningi. An samu wani ɗan sandan da ya dake shi har hannunsa sai da ya karkace saboda ya iya amsa laifin da aka daura masa. Wai meye kuke so da muni a kasar nan? Damuwan mu ci abinci. Abincin ma ya gagara. Akwai irina 'ya'yan talakawa. Jinya nake sai da nayi zazzabi tun bayan da muka gama wannan protestin. Har yau ban da lafiya, gashi nan shaida kuna gani a bakina. Amma ko paracetamol ban sha ba. Ko kun san ran da za a fita zanga-zanga me nace? Kunin garin masara aka dama. Ko su gaba ba haka na sha na fita. To ai gwara ni ma na sha kunan. Akwai iri na miliyan nawa wanda ba su ci komai ba suka fita. Sun fita ba su ci komai ba. An watsa musu tiyagas, wasu kuma sun mutu. Hakan kuma duk da haka kuna ɗora mana laifi.
ina da samun kira da yawa akan ina sokar gwamnati